Hatsari ne barin Fine Network ma application ɗin ma a saman kan wayanka idan har kana transfer kana transaction. Sabida idan har kana transaction suna ɗibe maka wasu ƙila wasu ƙwandaloli wanda kai ba za ka fahimta ba. Sunana 'yar kishin ƙasa. Ina son in fahimtar da ku akan Fine Network sata ce ƙiri-ƙiri. Kawai ku fita ku je ku nemi na kanku, Allah ya taimake ku. Ku yadda za ku samu a kasuwanci, ku yadda za ku yi asara, ku yadda za ku wahala, ku yadda za ku jikata, ku yadda za ku zama wataran ku masu kuɗi ne a kasuwanci. Amma maganin za ta fashe Fine Network wannan zancen banza ne, zancen wofi ne. Kawai Fine Network hikinkimu ne na dabarar yacce za a yi a cire maka kuɗi a cikin account ɗinka. Amma ƙalubale da nake tambayan banki shine, kuɗi fa ba ƙarya ba ne. Yanzu kasuwancin da zan yi in juya naira miliyan 1 ta haifa min naira 100,000 a miliyan 1 is not easy. In dai kai ɗan kasuwa ne kuma juya kayan halak kake, ka siya halak ka siyar da halak. A kiyaye wannan rashin mutuncin da ake yi. Confirm ba zai yiwu ba in ba wa banki ajiyan kuɗina ba. Alal misali, a zo a min walle-walle. No, ba zai yiwu ba. Na ga kyasa-kyasai na kwashe kuɗin account ɗin mutane. Ina son musamman ma ba a kan Fine Network ba in zauna na yi wannan maganganun ma kansa. Banki fa kuɗi baya ƙonewa baya ɓata. Amma an zo wani ƙarni na rainin wayo. Duk wanda yake tunanin zai yi arziki da Fine Network, sunana 'yar kishin ƙasa, wallahi ƙarya yake don kutumar ubansa ko waye ne shi. Yawwa, idan mutum bai fahimta ba, to ya kamata a yanzu ya fahimta an gaya masa, in bai sani ba ya sani. Maganan za ta fashe Fine Network ƙarya ne, zancen banza ne. Da aka ɗauko application ɗin ma aka nuna Turawa ce musu ake su kawo kuɗi za a taimaka wa baƙaƙen Afirka. Fine Network akwai wani shugaban ƙasa ma wanda ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya ce a taimaka wa Afirka da Fine Network. A nan kuma mu ina zargin gaskiya sai dai su kwashe muku ƙwandaloli, ba wani za ta fashe, ƙarya ne, zancen banza ne, sace-sace ce kawai sabuwa, ku kiyaye.